Yau Lahadi 29 ga watan Sha'ban shekara ta 1445 bayan hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda daidai da 10 ga watan Maris shekara ta 2024 miladiya. An kawo ƙarshen watan Sha'ban shekara ta 1445. Mun samu labari tabbacin ganin watan Ramadan daga shugabanni da ƙungiyoyin addinin musulunci cikin ƙasarmu Najeriya, kuma mun amince. Bisa ga haka, gobe Litinin 11 ga watan Maris shekara ta 2024 miladiya ta zama 1 ga watan Ramadan na shekarar 1445 bayan hijira.